ba batun fifiko, dukansu ɗaya ne a guri na tun da gashi sun zo mini murna. Alhamdulillah ya Allah tabarakallah masha Allah, godiya na tari na yan tawaye yau na samu irfan da arifiya. Allah karaya suka yi masa albarka. Dubin salati ya Allah kanin kakaɗa hanabi, manzo Muhammad daga amina sunnar sani na koyi. Sa'ali ashabu rasul sunar da ka ba sauyi, su ne madafa tsantsar san su ne ta narke a jikina. Suna na yan albarka irfan da arif, yau taron ku sai dai mu ce san barka. Muna ta murna shauki shagali muke cikin babbar harka, dangi abokai ga su gidan biki na suna sun yi murna. Alhamdulillah ya Allah tabarakallah masha Allah, godiya na tari na yan tawaye yau na samu irfan da arif. Ya Allah karaya suka yi masa albarka. Irfan da arif kanne ne guri na ɗan faro yayan tagwaye, yau kada ka girgije sai an taru. Yana ta murna domin ya ga dukka dangi sun jeru, suna ta murna samun yan tagwaye sun yi mana murna. Maman tagwaye dole gare ki yanzu in fesa kalamai da jinjinar ban girma, in mikitin da kin zarce jarmai. Bagen juriya haƙuri wallahi inda ke bani da maimai, kyawun dabi'u da halin kirki gare ki mai ɗakina. Alhamdulillah ya Allah tabarakallah masha Allah, godiya na tari na yan tawaye yau na samu irfan da arifiya. Allah karaya suka yi masa albarka. Gwagwarmaya kin jure nauyin cikin suke ce kika ɗauka, cikin wuya ko daɗi kika jure duka kunci ba shakka. Abin matashi nisan baccin ki gashi ya zo kin farka. Yan tagwaye sun zo duniya a yau ne kuma suna. Ki kara ƙaimi mata ta gwagwarmaya yanzu ki fara, tarbiyar ƴaƴayen ki da man hakan faɗa ce ta dabara. Su zama ƴaƴan kirki walla babu ke babu asara, dukan uwar kirki tarbiya ga ƴaƴanta dole ta nuna. Alhamdulillah ya Allah tabarakallah masha Allah, godiya na tari na yan tawaye yau na samu irfan da arifiya. Allah karaya suka yi masa albarka. Karairaya ki masu dan kyawun halin ki zan so si koyi, domin hakan shi zai sa in gane cewa da sun hau layi. Cikin kalamai na ki ba zagi ki zo da kyakkyawan sauyi, cikin dabaru da kalaman hikima a gare su ki nuna. Gudunmuwar duk da kike nema gare ni lallai zan baki, domin hakan in ni a gare ni ya zamo sauke haki. Zan tare duka bukatar rayuwar ku ban so ku yi raki, kulawa da ku ta hakika zan yi ku ne iyalina. Alhamdulillah ya Allah tabarakallah masha Allah, godiya na tari na yan tawaye yau na samu irfan da arifiya. Allah karaya suka yi masa albarka. Kyawun ɗabi'u na halin kirki ga yaya na zanai nuni, domin ina so si kyawun su ba da tsantsar addini. Cikin nasiha da kalaman kirki bani yin maimuni, domin yawan zagi ƴaƴa ke saka su haulayin farna. Kula da tarbiyyar ƴaƴa haƙi ne na dukkan iyaye, mu yi haɗin gwiwa kar da mu bar su ko dai su zub da hawaye. Mu zama kulawa da dukkan damuwar su kuncin su mu yaye, mu zama abokai a gare su mu ba su dukkanin tsantsar kauna. Alhamdulillah ya Allah
yau ka bani Umar Faruk Irfan Arif a yau ga su gare ni ka bani damar tarbiyyar su rabbana kar na yi rauni san babu wa yau a garin ni'imar kace wanda kai a burina nishadin da yake a cikin raina ado da na tsara na gaida dangi da abokan arziki sunayensu na jera Suleiman su Tomji ni ma dangane ne na abban Faruk. Alhamdulillah ya Allah tabarakallah masha Allah godiya ne tari na yan tawaye yau na samu Irfan da Arif ya Allah karaya suka yi masa albarka Kanar ga ta zo da nishadi mai yawa dan yau ne suna na yan tawaye Irfan Arif ne a gurina ne ga Umar Faruk sun kamanni kamar an zana gane su lallai zai yi wuya farar guda sai an zauna anan zan rufe baitina da ne shi domin su tagwaye ina miƙa godiya ta gungudan hada da iyaye hada abokai har da kawaye mu na kun tsai da waye ku nuna kwazo yau ranar suna ku ne mini murna Alhamdulillah ya Allah tabarakallah masha Allah godiya ne tari na yan tagwaye yau na samu Irfan da Arif ya Allah karaya suka yi masa albarka